To fa mai sauraro, an ci mutuncin mawaƙi Hamisu Breaker, Lilin Baba ya girgiza masana'antar Kannywood da wata babbar mota tashi da ya siya. Wannan cikakkun labarai guda biyu sun karaɗe social media gabaki ɗaya, to ga dai cikakken bidiyon nan yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai suna Bigola TV ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Bigola TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna mana alamar kararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. So mai sauraro ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan cikakken bidiyoyi da muka kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mawaƙi Hamisu Breaker, an ci mutuncin mawaƙin Hamisu Breaker sannan kuma Lilin Baba ya girgiza masana'antar Kannywood da wata mota tashi wacce ya siya tsaleliya. To bari mu fara muku ta kan labarin Lilin Baban sannan mu tsallaka Hamisu Breaker. Mawaƙi Lilin Baba ya girgiza masana'antar Kannywood da kuma mutane da dama a yayin da ya wani bidiyo da wata motar sa ya ɗora akan shafin nashi na TikTok. Wanda wannan mawaƙi Lilin Baba wanda ya auri jarumin masana'antar Kannywood ɗin nan mai suna Ummi Rahab. Jarumin Lilin Baba kowa ya riga ya san wannan attajiri ne wannan mawaƙi kuma tun kafin ya shigo masana'antar Kannywood ya samu kuɗaɗensa ne a kasuwancin da yake yi kuma ba a masana'antar Kannywood ya samu cikakkun kuɗaɗen shi ba. Sai dai ba za a ce bai samu kuɗi a masana'antar Kannywood ɗin ba tunda nan ma sana'a yake yi kuma ya zo. Shi yawan nan fim ɗin Wolf ko da kan fim ɗin Wolf da kuka kalla za ku tabbatar da cewa mawaƙin Lilin Baba ba wai yana yin waƙa ne domin ya samu kuɗi ba, yana zuba wa waƙa kuɗi ne da kuma fim. To mai sauraro bari dai mu kawo muku cikakken bidiyon mawaƙin Hamisu Breaker wanda wani bawan Allah ne ya ci mutuncin wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker a shafin nashi na TikTok. Kowa ya riga ya sani in dai kana jin mawaƙin Hamisu Breaker kuma kana sauraron waƙoƙinsa ka san mawaƙin Hamisu Breaker a wannan kwanaki yayi sanyi kuma baya yin waƙoƙi akai-akai kamar yadda yake yi da. Shine wani bawan Allah ya rasa ta ina zai faɗa yabin wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker, ya zo ya jejjera hotunansa akan shafin na TikTok ya ci mutuncinsa. Inda har yake cewa tunda ta ƙare maka a harkar waƙa sai ka tattare ka koma harkar ɗinkin naka da ka saba a baya. Kamar yadda ka bayyana a waƙar ka ce a unguwar Bello a nan kake sana'ar ɗinki sai ka koma ka ci gaba da yin ɗinkin naka. To kowa ya riga ya san dai mawaƙi Hamisu Breaker ba ƙare mai tai ba. Kuma ja da baya da rago ba tsoro bane ba, mawaƙin Hamisu Breaker a yanzu haka yana nan yana kan bakarsa amma kuma baya yin waƙoƙi a kwanan nan amma kuma bai daina harkar ta waƙa ba. To mai sauraro kar ka manta dai kana tare da wannan channel ɗin mai suna Bigola TV. To da Allah in dai wannan shine zuwanka na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar kararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora.